kakan annabi nuhu annabi idrisa shi ma ya rayu a babila a iraki shi ma balarabe ne annabi idrisa so da ka annabi adam ma larabci yayi so da ka larabawa su ne suka fi kowa ta yawa a doron kasa su ne mutanen da suka fara rayuwa a doron kasa a Mesopotamia da kuma Yaman bayan suka samu amma bani Isra'ila suka samu jiya da haihuwa annabi Yaqub fa aka same su ai kafin zuwa annabi Yaqub babu bani Isra'ila Isra'il da Amurka sun samu nasara akan Iran da suka kashe kwanayi kasashen Jordan Syria Iraki Isra'ila duk gona annabi Ibrahim shine Palestine a nan ya zauna ya haifi annabi Ismail ka gane ko daga baya annabi Ismail da babansa suka koma Makka ka gane ko suka gina garin Makka ka gane ya auri yarinya daga kabilar Jurhum larabawan Yaman kenan wata sayyida bintu Mudad ita ce kakarsa annabi kenan alayhi salatu wassalam kuma ɗansa ƙaidar ta jikinsa aka haifa annabi alayhi salatu wassalam saboda haka annabi bin Ismaili ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma can annabi Isa ya haifi annabi Yaquba shi kuma ya haifi waɗannan 'ya'ya 13 a ɗaya mace 12 maza saboda haka su kuma suka zauna a nan to kaji dalilin Yahudawa a Kan'ana ai Kan'ana shine wato zuciyar Palestine a nan aka haifi annabi Yusuf da dukkanin 'ya'yan annabi Yaquba Kan'ana sunan wajen suke cewa Kenan ka gane ko daga nan ne har suka shiga Misra zuwan annabi Yusuf shine shiga Yahudawa Misra farkon shiga su banu Isra'ila zuwan annabi Yusuf suka shiga Misra shekara 700 kafin a haifi annabi Musa kenan suka shiga Misra suka haihu a Misra sannan kuma daga bayan mutuwa annabi Yusuf suka koma Kan'ana so da haka Kan'ana nan din dai nan inda suke a yau nan ne Kan'ana din ai rigimar babba ce su har ja mana aya Qur'ani suke yi ai Allah ya ce musu in hadhal ardu maqaddasat Allahu lakum fala tatadu ala adbarikum fatanqalibu hasiri ai wannan kasa Allah ya baku kar ku juya baya ko kasance tababbu wannan kasa ita ce ina Kan'ana Palestina a inda Isra'ila take a yau so da ka sana kafa mana hujja da Qur'ani wannan kasar ta ce amma su ma Isra'ila suna faɗin cewa su ma ai sun yi tracing nan ne asalin su to mun ji mun yadda amma mu koma a taurar ku mana ai a taurar su ta bada amsa yana nan a cikin littafin Genesis sura ta 17 aya ta 3 inda ubangiji yake ga annabi Ibrahim duk wannan kasa ta Kan'ana zan ba wa ƴaƴanka da jikokinka kuma zan zama ubangijinsu haka ma a can ita ma sura ta 15 aya ta 18 zuwa 19 a cikin Genesis ita ma ubangiji ya ce wa annabi Ibrahim zan baka wannan kasa da kuma ƴaƴanka da jikokinka to su wa ƴaƴan annabi Ibrahim annabi Ismail da annabi Ishaq su ne ƴaƴansa su wa kuma jikokinsa larabawa ta hanyar annabi Ismail sannan kuma Yahuda ta hanyar annabi Ishaq da Yaquba ta kenan kasar ta annabi Ibrahim ce da ƴaƴansa da jikokinsa larabawa kenan da banu Isra'ila kuma a dokar Yahudu duk ɗan da aka haifa na fari ana ninka masa gado fiye da kowane ɗa a cikin iyali so da haka ɗan fari kuma na annabi Ibrahim annabi Ismail ne sai da shekaru 14 sannan aka fi annabi Ishaq so da haka gado in ya zo rabon ƙasa a dokar Yahudu fa nake gaya ma doka a Taura sai an ninka annabi Ismail sannan a bawa annabi Ishaq kafo ɗaya so da haka za a raba ƙasar Falastini gaba ɗaya kashi biyu a bawa Ismail larabawa kenan kashi ɗaya kuma Yahudawa su ɗauka wannan shine adalci a shari'ar Yahudu a skelin shari'ar Yahudu na rabon gado ina gaya maka addinin su ne Judaism yadda suka yi rabon inheritance haka ne wannan addinin su a littafin su so da haka ƙasa ta larabawa ce su suke da kashi biyu a kashi 3 to amma Isra'ila yanzu sun zo sun ce gaba ɗaya tasu ce sun yi wa Allah ƙarya sun ce Allah ya ba su ba ma nan ba har can kasashen su Iraki Iran Saudiya a Turkiya Jordan Syria duk sai sun mamaye sun Isra'ila kubra ka ce dama asalin su kuma daga wajen Iran suke ina ne dan adam ko ya fara rayuwa ko wanda za a ce rayuwa ya fara rayuwa nan aka da tarihi dan adam ya fara rayuwa a Mesopotamia idan ka ce Meso ana nufin tsakiya Potamia ribas kenan ma'ana ƙasar da take tsakanin koguna guda biyu kogi na farko shine Furetu ɗaya kuma kogin Tigris da a Iraki ne fa yanzu to ƙasar da take a tsakiya ita ce Mesopotamia a nan ɗan adam ya fara rayuwa annabi Adam kuma fa annabi Adam shi ma ya fara rayuwa a Central Asia amma shi ma ya zauna a Mesopotamia na ya fara rayuwa kuma da ya mutu aka binne shi a Syria ina ya fara rayuwa a Central Asia ai sannan babu ƙasashe babu sunan ƙasashe sannan amma a Central Asia yankin Armenia ka gane ko da India da anan annabi Adam ya rayuwa India Armenia Turkiya da zuwa nan Mesopotamia anan annabi Adam ya rayuwa kace Laraba su ne kusan
larabci yana cikin yare na farko a duniya. Shazali annabi adam wani yare ya amfani da shi a zamanin? An maka mai sauki a Shazali, ai annabi Nuhu ma balarabi. Annabi Nuhu balarabi ne. Kakan annabi Nuhu annabi Idrisa shi ma ya rayu a Babila a Iraki, shi ma balarabi ne annabi Idrisa. So da ka annabi Adam ma larabci yayi. So da ka larabawa su ne suka fi kowa daɗewa a doron ƙasa. Su suka fi daɗewa a doron ƙasa. In kai karatun ma ƙasar Mesopotamia din zaka ga akwai irin su wasu Akkadians, su wasu Amorite, ka gane ko? Su wasu Hebrews, ka gane? Su wasu Chaldeans, duk larabawa. Su ba turawa ba larabawa sun fi kama da larabawa. Larabawa ne. Tsatsan su gaba ɗaya larabawa ne. Amma suka ga bakin su irin farin su yana kamar half caste ko kuma suna da misin da bakake ko wani abu. Ya ce larabawa na asali ne. Ai larabawa ne. Sannan daga su a asalin larabci sai kuma ka koma Yemen. Jurhum kenan. A nan bangaren su ma kuma su ne wato asalin larabawa a wannan yankin kuma. Jurhum kenan. Mutanen Yemen kenan. Ka gane? Su ake kira Qahatan. Larabawa sun rubuta kaso biyu. Akwai Adnan, akwai Qahatan. Su Qahatan su ne na Yemen. Adnan kuma su ne inda sa annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Su ne jinsin larabawa da ya rabu, manya-manyan jinsi ya rabu guda biyu. Amma larabawa su ne mutanen da suka fara rayuwa a doron kasa a Mesopotamia da kuma Yemen. Larabawa ai bayan suka samu, amma bani Isra'ila suka samu jiya da haihuwa annabi Yaqub fa aka same su. Ai kafin zuwa annabi Yaqub babu bani Isra'ila. Amma akwai kenan Isra'ila za ta iya nasara akan kokarin da take na mamayar, ko kuma a'a kawo da Iran din zai iya zama mata tasgaro, in kuma Iran tana nan haka ba zai hana ta cikan muradin ta batun da ana ganin jagororin Iran din yau an waye gari ba su. To ai ina gaya maka, ina wayan din nasara. Ai Isra'il da Amurka sun samu nasara akan Iran da suka kashe Khomeini.